To jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta ko in ce gidan talabijin namu na Abbansi Film Production. A tare da ni ina tare da Momi Ringim wacce kuka sani da Jaruma, dangane da sabuwar waka ta Ado Sani Kiri, sabuwa akan wacce waka ta Ado Sani Kiri yanzu ga wata sabuwa kuma da ta fito muku da ita. To mun gode, maza ku tuntube mu akan YouTube din mai suna Abbansi Galadima TV, ku danna mana subscribe. Ku bani kiɗan maza sai Ado Sani Kiri mu je zaki tarayya banna tuta yim sai ka yi takwas da wuki. A 2023 sai ka zama dattijan majalisa. Ku bani kiɗan maza sai Ado Sani Kiri mu je zaki tarayya banna tuta yim sai ka